Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa da fatan kuna lahiya. Labarin Niger da kasashenmu na IS da kuma wani wasa kamar wasa ne mai kyau amma mai haɗari da ƙasar Amurka take yi a bisa ƙasarmu Niger. Da farko da yakan abun da ambasadkin America a Niamey a cikin Niger take yi abu ne a zahirin shi abu ne mai kyau, abu ne amma kuma yana da haɗari a cikin ci gaban ƙasarmu Niger. In kun shiga cikin ambasarkin America da take Niamey za ku gani tun da aka dawo da alaƙan Niger da America nan watanni da suka wuce sai muka gani ambasarkin America sosai ta kula ta rika yin sadarwa mai kyau tsakaninta da tsakanin mutanen Niger. Mun ga suna da program da yawa na taimaka ma matasa su rika zuwa America ko harkan karatu na cewa su kansu ambasarkin America a cikin Niamey suna kokarin su rika bibiyan abubuwa wanda na nuna ƙara gyaran alaƙa ne tsakanin Niger da America. Wannan abu ne a diplomasiyance mai kyau kuma America ƙasa ce wanda mutanenta sosai sun karanci diplomasiya sun iya sanin me suke kawo ma ƙasarsu amfani cikin diplomasiya mai kyau. To amma abun da ya kamata mu lura sannan kuma mu yi hattara. Jiya na gani a ambasarkin America a cikin Niamey sun gayyaci matashin nan da ake kira Abdulmajid, ina ga haka ne sunan shi, wanda ya kirkiro inji electronic, moto electronic ya kirkiro shi da kanshi kuma duka produin shi 100% ne Niger. To a wannan kiran abu ne wanda ya kamata mu lura mu 'yan Niger na cewa idan mu a Niger ba mu kare matasa ba masu kokolwa mai kyau to ba America kare ba, ƙasar turawa duka za su rika ɗauke mana matasanmu masu ƙwaƙwalwa mai kyau suna kai su ƙasashensu suna musu aiki cikin manyan kamfanoni, mu kuma kullum zan mu zamna a wahala ƙasarmu a baya. Abdulmajid kina lokacin da ya hido motan shi muka yi magana a Niger muka ce dan Allah 'yan kasuwa in gwamnati bata da program kin tallafa mishi 'yan kasuwa a samu wani ya zuba ma matashin nan jari mai kyau ya buɗe kamfani wanda zai rika kirkiro motunan nan ko kuma hukuma ta samu ta hiddo daga kudin ƙasa tallafi wanda za a kama ma wannan matashin don a gyara a yi amelioran wannan motar nashi. Wannan yanzu Abdulmajid da ya zo ambasadkin America muna iya gani nan da wani dan lokaci kaɗan sun ba shi visa ya ta yi visit na America bisa wani program da za su yi, don suna da program da yawa a manyan kuma ƙasa kamar Amurka, kamfanoni da yawa. Sautu yanzu da ake harkan electronic nan ana iya samun babban kamfani in yayi testan shi ga kwallon shi babba ce sai su dauki wannan matashin su zuba mashi kuɗi ya musu aiki kuma da sannan zan mu hito mu rika cewa matashi ya bar ƙasa ta America. Shi kuma ba laifin shi bane, in ƙasar shi bata kama mai ba wata ƙasa ta kama mai dole zai tafi tun da shi aiki yake sana'a yake neman kuɗi yake zai tafi ƙasan da za ta kama mai, musamman ma ƙasar Amurka ƙasa ce wanda kowa yana so ya ta yi. Kira ne ga hukumarmu kuma abun Allah wadai ne ga 'yan kasuwanmu na cewa kullum su busu damu ba da su rika investir a kokolwa. Kun ga shine matsalar mu, ban mu investir a kokolwan mutane, wannan babban matsala ce. Mu dai muna fatan hukumar mu ta lura da cewa a lura da matasan mu a rika tallafa musu, a rika kula da kwallon mutum. Kwallon mutum wallahi abu ne na investir, ban san ya ne zan in gaya muku ba, amma kwallon mutum, hankalin mutum, ilimin mutum ana iya zuba miliyoyi don ya bunƙasa arziki na ƙasa gaba ɗayanta ba ma na shi ba. Wannan misali guda kenan na abubuwan da yake faruwa in mu bamu kula da matasanmu ba, wasu ƙasashe sun ɗauke su kai su ƙasashen su kula da su. Har yanzu kuma a cikin Niger mun gani kokari da minista namu na commerce yake Abdullahi Saidu. Tun da zuwan shi mun gani da yake sabka ko ina cikin kasuwa yanda yake tabbatarwa da cewa abubuwa na yau da gobe talakan Nijar ya same su kuma cikin kuɗi rahusa. Mun gani da program da aka hido na shugaban ƙasa na rage kuɗin sayan siminti wanda ake yin cikin duka Nijar. To wannan karan ya tayi Maradi da Zandar don a tabbatar da cewa an kawo isasshen siminti ba a Maradiville ba ko Zandarville ba, har duka arrondissement da ƙauyuka na region kin Maradi da Zandar a tabbatar da cewa ana sayar da wannan siminti isasshe don ya zamanto cewa mu mu Niger yanzu mun fara gini Andir wanda ko an yi ruwa ambaliya in ta zo ba za ta rika zub da gidaje ba kamar yadda muka gani bara abin da ya faru. A labari namu na IAS, ƙasar Burkina Faso shikenan sun sa hannu tare da kamfanin Rosatom
kamfanin harkokin nukiliya na Rasha na cewa za a gina a ƙasar Burkina Faso masana'i na yin aiki da wutar lantarki wanda za a rika samunta daga nukiliya. Kwanakin bayan mun gaya muku da cewa Mali da Burkina Faso suna wannan shirin, to yanzu Burkina Faso a taro da aka yi a Rasha na harkan ma'adani har sun sa yarjejeniya, sun sa hannu. Yanzu kawai sauran da ya aje a diba a ga yau zani za a fara aiki, a sa fulankin yaushe za a kare shi, a ina ne za a yi shi. A cikin Burkina Faso babu wasa. Har yanzu cikin IAS, General Assimi Goita, shugaban Confederation kin IAS, ya zauna da ministrorin tsaro na kasashen IAS, kenan ministan na tsaro na Niger, Mali da Burkina. Wannan abu ne mai muhimmancin cewa kwana biyu kadai kahin tafiyan General Assimi Goita zuwa Rasha, kuma mun gani yadda 'yan ta'addan nan suka zo suka addabe mu. To wannan taro ne mai matuƙar muhimmanci, kuma kamar yadda muke fatan kullum cewa an ci kan duka wannan ta'addancin, to insha Allah wannan taro mai muhimmanci sun tantamna bisa harkokin tsaro tsakanin kasashenmu na musamman ma tsakanin mahaɗa wanda ta haɗa wannan furanciyar guda uku, kuma sun kawo ma shi shugaban Confederation General Assimi Goita labarin cin nasara da sojawanmu da suka yi da kuma gyara da ya kamata a yi a ƙara. Sai labarin namu na ƙwallo, mu 'yan ƙwallo ne kun san fa ba wasa. Liverpool ta yi sabon 'yan wasa, ta kawo wannan yaro na Germany. Season mai zuwa mafi 'yan uwa Premier League sai Liverpool. Barcelona kuma da hayaniyansu da Real Madrid. Idan Madrid ba su kama kansu ba, Barcelona sai ta ƙara yi musu kashe-kashe. Clasico nan duk inda suka hadu sai ta gama da su. Su ma sun samu yanzu suna yarjejeniyar ɗauko Nico Williams. To sai mu haɗu da ku a sauran labaruruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.